أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa masu albarka, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka. Alhamdulillah Allah ya nufa a wannan channel namu mai albarka mun kawo sirri mai girma sosai na tasarrufi wanda ake yin shi da ainihin wato turaren hayatul jinni da kuma jinin hawainiya da kuma jan zakara, sannan kuma da tukunyar ƙasa. Insha Allahul Karim, kamar yadda kuke ga wannan takarda na yi bayani a rubuce, insha Allah abin da za ka nema kenan. Wannan sirri kuma alal haƙiƙa sadidan ne, mujarrabun ne, la shakka fihi. Abin da kake buƙata shine za ka samo tukunyar ƙasa. In ka samo tukunyar ƙasa sai ka samo faifai, sai ka shiga ɗaki mai duhu wanda babu kowa a ciki, mai duhu sosai wanda kai kanka baka kallo a cikin sosai, kuma ka tabbatar da cewa wannan ɗakin babu wani ɗan adam da zai shigo, babu wani ɗan adam da zai zo ya sallama har ka kammala aikinka baki ɗaya. To abin da ake buƙata shine idan ka shiga wannan ɗaki sai ka shiga da zakara ja. In ka shiga da jan zakara sai ka yanka wannan jan zakaran, wannan jan zakara ɗin sai ka yanka shi a cikin tukunyar. Idan ka yanka shi a cikin tukunyar sai ka kawo wannan turaren na hayatul jinni sai ka zuba a ciki, sai ka gauraya da turaren da kuma wannan jinin jan zakaran shekararre. Kuma bayan ka yi wannan sai ka ɗauko samfurin kuɗi guda ɗaya, wato naira 1000 ko dala 1 sai ka saka a ciki. Idan ka saka sai ka ɗauko faifai ɗin sai ka rufe. To bayan ka rufe, alhamdulillahi ka gama haɗa kayan aikinka, sai ka zo ka zauna sai ka ja wannan wurdin ya damsha'il ya damsha'il ya damsha'ilu ƙafa 1000, ya damsha'ilu ya damsha'ilu ƙafa 1000. Ranar Lahadi ake aikin. Idan ka yi ranar Lahadi sai ka rufe ɗakin sai ka fita. Ranar Litinin sai ka dawo ka sake yi. Ranar Talata ka yi, ranar Laraba ka yi, Alhamis ka yi, Juma'a ka yi. Haka za ka yi har zuwa sati ɗaya. Da zarar ka kammala ranar sati, idan ka kammala shi to za ka zo ka buɗe cikin tukunyar. Bayan ka kammala a ranar sai ka fita sai ka dawo. Idan ka dawo kana buɗe tukunyar za ka ga kuɗi a ciki sosai.